سبحانه ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقودي أقع الله سبحانه وتعالى ميكوا ميكومي dai saki hada mu irin wannan rana ta litinin yau dai 5 ga watan 1 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga makka zuwa madina 1437 wanda kuma ya dace da 19 ga watan 10 miladiya 2015 muna shafi na 196 a irin wannan nuskar tawa da mu tashi minad durusil mustafa da wannan shine darasin mu na 43 a cikin wannan littafi mai tarin albarka nabiyur rahma siratun wa durusun wa ibar dan ba manta ba mun yi bayanin yanda yahudawan banu quraiza suka yi wa manzo alaihi salatu wassalam da addinin musulunci rashin mutunci kuma suka girba tun a duniya kafin su je lahira. Mun yi bayanin yadda wayannan mutane kamar yadda shi mai littafi ya ambata kafin wannan shekara biyu kafin darasin mu na yau wa kanu ma baina 600 ila 700 sun kasance daga mutum 600 zuwa 700. To kamar yadda muka yi bayani cewa malaman sira sun yi sabani wasu sun ce 800 ne zuwa ainihin 900 inda zaka gane wato taurin kunne da ƙarfin hali irin na bayahudi a lokacin da aka zo ana ta fitar da su za a je a karkashe su. Shi Asad ibn Ka'ab wanda shine shugaban banu quraiza kamar yadda malaman sira suka ambata yana daga cikin wanda aka kama aka daddaure su. Kun san cewa an ta soke su gabaki daya an shigo da su madina yadda ka san za a sako awaki za a tafi da su kiwo ko kuma jakuna za a tafi da su ko dai kasuwa ko kuma wajen wani sha'anin daban. To an zo an tara su a wani gida sai a wari mutum 10-20 a fita da su ko 30 sannan ainihin a sake dawowa. Sai wani daga cikin yahudawan yake tambayan Ka'ab ibn Asad sai a washin dan Allah wayancan da ake ta fita da su ina ake kai su. Yace ina ga dai ba yadda za a yi kai hankali a rayuwa. Yace ba ku gani cewa shi mai zuwa yana fita da su bai wata bai dakatawa kuma duk wanda suka fita ba sa dawowa kisa ne kawai. To waye Ibn Akhtab la'anan nan Allah da yaji haka akwai riga a jikinsa wadda take mai tsada tunda mun ce shine shugaban Banu Nadir kuma in ban manta ba a cikin bayanin sira dama yema Asad ibn Ka'ab ka alƙawari cewa koda an ci nasara akan su to shi zai zo ya shiga cikin badalarsa su zauna tare. To yana daga cikin wanda Allah ya sa aka yi masa kofar rago a wannan gune. To dai tabbatar da cewa kashe su za a yi cikin ikon Allah akwai da dama wanda suka tuba suka yi kalmar shahada aka kyale su kuma da aka taho da shi a wannan lokaci sai ya samu wuka ko reza duk sai yayyanke rigarsa karma wani amfana da ita bayan shi an kashe shi. Ya zo ya kalli manzo alaihi salatu wassalam ya ce wallahi bai taba nadama ko so dai ba a bisa ja'in ja daga ba da yi da manzo alaihi salatu wassalam ya ce bai taba wani nadama ko wani darba ko ta inda yace ya san duk wanda ya ja da Allah to Allah zai kasa da shi yace ya san da wannan amma kuma a sani cewa wannan fafutuka da ja'in ja dauki ba dadi Allah ya riga ya wajaba taw banu Isra'ila saboda haka su ba gudu ba ja da ba sannan ya tsuguna aka fille kansa. Abin da zai nuna maka taurin kunne da karfin zuciyar bayhude thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik fa hiya kal hijarati aw ashadd qaswa. Abin da zai fi baka mamaki akwai wani sunansa Az-Zabir ibn Bata lokacin da aka zo ana ta fita da su akwai wanda daga cikin sahabbai sunansa Thabit ibn Qais ibn Shammas radiyallahu ta'ala an
sai yaga wancan dattijan bai hude ya tsufa sai ya kalle shi yace azabir kana iya sheda ni kuwa sai ce to zai yiwu kamar ni ya kasa sheda kamar ka ma'ana abin da ya faru kun san mun faɗi cewa larabawa sun yi kawance da kabilu wanda suke ainihin na larabawa shi Thabit ibn Qais yana daga cikin kabilan banu abin al-Khazraj so kuma kun san mun faɗa cewa su banu Qurayza abokanan kawancin su ne al-Aws to duk wanda ya taba al-Aws a wannan lokaci to ya tabo banu Qurayza wanda kuma ya taba al-Khazraj ya tabo banu Nadir da banu Qaynuqa to akwai wani yaki da kuka shaji ana fadi yakin Bu'ath yakin da aka zubar da jini wanda yake ainihin mai yawan gaske to shi Thabit ibn Qais ibn Shammas an kamo shi a wannan lokaci sai shi wancan bayhude Az-Zabir ibn Bata sai ce to wannan tunda yaro ne bai kamata a kashe shi ba sai yasa akai masa ƙwaryen molo yace to shikenan ita tafiyarka idan kai wa Balarabe ƙwaryen molo kaga mutum mutuncin sa in dai ba abin da ya shafi lokacin aikin haji bane wannan an san cewa ana yin aski to a wannan wuni sai shi Thabit ibn Qais yace ka ko sheda ne yace ƙwarai da gaske kamar ni ai dole sheda kamar ka sai yace to ina ganin gatan da kai man da mutunci ni ma ya kamata in saka maka yace to ba matsala sai je wajen manzo alaihi salatu wassalam shi Thabit ibn Qais yace ya ma'aikin Allah Az-Zabir ibn Bata ya mun mutunci tun a jahiliya ya ma'aikin Allah ina neman alfarma ka kyautan mun da jinin sa ma'ana ka bani shi a matsayin wanda ba za a kashe shi ba manzo alaihi salatu wassalam yace je ka mun yi maka wannan alfarmar da yazo ya faɗa masa yace to naje na roki alfarma a wajen manzo alaihi salatu wassalam a kyale ka saboda haka yanzu an kyale ka sai ce to yanzu dattija kamata ya za a yi rayu ba yaya ba mata tunda na riga na tsufa karfi na ya kare in dai har gatan ne ya kamata a ce in rayu da yaya na da mata na Thabit sai ke koma sai maikin Allah fidaka abi wa ummi kayi mun alfarma matansa da yayansa kada su zamo daga cikin ribatattun yaki bayi ka kyautan mun da su manzo Allah ce je ka an kyautan maka yazo yace to shikenan na nemi alfarma ta biyu yanzu da yayanka da matanka an bani su kai kuma na baka sai ce to yanzu tsoho kamata a ce ba ga yaya ga mata amma dukiya ta bata hannu ne ka san rayuwa ba za ta yi ba Thabit sake koma sai maikin Allah ina neman alfarma ta uku wannan mutum dukiyarsa ko kwandala kada a taba manzo Allah ce je ka mun yi ba yazo ce to shikenan kurin kus da kai da ƴaƴanka da matanka duk gabake ɗaya ba abinda zai shafe ku saboda rashin mutunci irin na bayhude sai yin shiru yace da Allah ina Ka'b ibn Asad ina akai da shi yace wannan ai ya tafi barzahu to ina huwa ibn akhdar sai shi ma wannan an sare kansa duk ya zana mutane sai ce to ina hada ka da mutuncin da yake tsakanin ni da kai ni ma ka ruskar da ni inda suka tafi rayuwa za ta yi ne ba tare da waɗannan manyan mutane masu daraja ba yace billahi alayka alhikni bil ahibba ka ruskar da ni da masoya to yanzu me ya rage kaga dole shikenan aka je aka fille kan sayyidina Abubakar yace ƙwarai da gaske ya tafi wajen masoya a cikin wutar jahannama to wannan yana nuna maka taurin kai na bayhude sun yadda manzo alaihi salatu wasalam annabin Allah ne kuma wannan matsayi na annabta da shi Allah ya bashi nasara me ya rage inda akwai rabo sai kalmar shahada to amma kuma kamar yadda wani malami Allah ya ji kansa yake cewa wa man jarraba Allahu wahalahu sai ya shata Allah ya sa mu dace to yace min ad-durusul mustafada yana daga cikin darussa wanda aka fa'idanta annal muslim cewa shi musulmi yaqa'u fil ithmi ya iya fadawa a cikin zunubi da saban Allah wannan shine aqidan ahlus sunna wal jamaa cewa annabawa sune Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake ya tsabtace ittifaqin malaman sunna annabawa Allah ya tsare su daga kafirci da saban Allah da shirka kafir risala ko bayin risala sannan kuma duk sun yi ittifaki
cewa daga lokacin da aka soma yi wa annabi wahayi to ba zai taba yin kabira ba. Mahallin sabanin shine shin annabawa bayan an soma yi masu wahayi za su yi wasu as-sagair ko ba za su yi ba, domin ayoyi da hadisai irin wa asa adamu rabbahu fagawa irin wayannan ka gani Allah da kansa ya faɗi cewa annabi Adam alayhi salatu wassalam ya saba ma ubangijinsa. To wannan suna daga cikin abubuwa da malamai suke tatuwa shi annabawa bayan wahayi sai yin as-sagair, amma kuma ba za su taba dawwama ko dorewa akai ba, kuma za su ji cewa kaman za a kife duniya saboda su akan wannan. Abinda nake so in ce a wannan gabar, ahlus sunna sun saba da shi'a, su ka'ida shi'a dole ne a imma su zama ma'sumun, wai su imam a wajensu ba zai taba yin sabo ba. Yin sabo ya fitar da mutum daga matsayi da shugabanci, to babu inda wannan ya tabbata a cikin Qur'ani ko hadisi ko rayuwa ainihin ta magabata. Walakinahu yusari'u fi tauba, sai dai shi musulmi idan ya fada a cikin laifi to zai yi gaggawa zuwa ga tuba. Wallazina idza fa'alu fahishan aw zalamu anfusahum dhakarullah fastaghfiru li dhunubihim, ba wani wanda zai ce shi ba zai yi sabo ba, in dai dan adam ne dole ne sai kai sabo, sai kai laifi, to amma meye mafita? Tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai yace inna mawtin al-ibra, bagiran daukan izna fi hadha al-mawqif, a wannan matsayi yakmunu fi tasarrufi abi lubaba, yana tabbata yana tattaruwa a cikin tasarrufin Abu Lubaba, ma'ana abinda ya aiwatar ba'da ma waqa'at minhu hadhihi az-zalla, bayan wannan zamewar kafa ta faru tattare da shi. Allati afsha fiha sirran harbiyyan khatiran, wanda ya tona asirin wani sirri na yaki wanda yake mai tsananin hatsarin gaske. A ka'idar addinin musulunci fallasa sirrin yaki to dokar hukuncin kisa ne. Shi yasa malaman musulunci suke cewa da za a ce ga sojoji guda biyu sun taho na musulunci, manya-manya wanda suka san sirrin wato ainihin gwamnatin musulunci, suka san sirrin wannan rundunar yakin, to Allah ya kiyaye da za a zo a ce an jikkata daya, jikkatawa wadda ba zai rayu ba kuma ba zai iya gudu ba, kuma idan aka kama shi aka dandana masa kuda zai tona asirin gwamnatin musulunci. To malamai na musulunci suka ce ya halatta wannan sojan ya karasa shi ya gudu, ya halatta ya karasa shi ya gudu, domin idan ya karasa shi shi kadai ya mutu, amma tona asirin gwamnatin musulunci wannan cin zarafin musulunci ne ga baki daya, kuma karya lagon musulmi ne wanda Allah ya san iyakarsu. Kai wasu ma malamai suka ce da za a yi wa sojan musulunci wanda ya san sirrin musulunci kofar rago, kuma ya tabbatar ba zai tsira ba, malamai suke ta ya halatta ya kashe kansa. Anan ba za a dauka cewa ya kashe kansa daga cikin narko da addinin musulunci ya hana ba, domin gara ya rasa ransa da sirrin addinin musulunci ya tono. Ina fata an gane. To saboda haka shi Abu Lubaba a wannan lokaci ya ji matukar damuwa saboda wannan abu da ya faru na zamewar kafa. Yace fa Abu Lubaba, shi Abu Lubaba lam yuhawil takattuma ala ma badara minhu, bai yi kokarin boye abinda ya faru daga gare shi ba. Wal dhuhura amama rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimin, bai yi kokarin bayyana gaba ga manzo alaihi salatu wasallam da musulmi ba. Bi madharir rajul alladhi adda muhimmatahu, wato da sifar mutumin da ya sauke nauyin sa. Bi najahin da cin nasara, yanzu misali inda ni ne ko kai lokacin da yaje ya tona wannan asiri ya fada cewa in sun sauko akan wannan hukunci yanka ne, kaga a wannan lokaci babu wani musulmi da yake tare da shi, mahallicinsa shi ya san yayi wannan baran-barama, su wannan Yahudawa su ne ya san ma wannan sirri. To amma a wannan lokaci bai lamunci cewa to bari in boye tunda laifi ne nema Allah shi kadai ya sani in zo in ta tuba tsakanani da shi ba, a'a sai ya ga bai lamunci ya fito a matsayin wani gwarzo wanda ya isar da sako da cin nasara ya sauke nauyi ba, bai yi wannan ba. Walakinahu, sai dai shi tazakkara, ya tuna raqabatallahi alai,
ya tuno wato ainihin kulawa da Allah yake masa da kallon da Allah yake masa wa ilmuhu da sanin Allah bima yusirru wa yu'lin Allah ya san abin da yake boyewa da abin da yake bayyanawa wa tazakkara haqqa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al'azima alai kuma ya tuno haƙƙin manzo alaihi salatu wasallam mai girman gaske da yake kansa huwa alladhi tamanahu kuma shine ya amintar da shi ya yadda cewa shi amintacce ne ala zalika sirr akan wannan sirri kun ga a lokacin shi ya aika domin ya ji tattauna su kuma suka tambaye me kake gani in mun sako akan hukuncin sa mun ambata ranar ita sai ya nuna a wuyansa cewa ayyanka ne to da wannan ya faru fafazi'a li hadhihi zalla sai ya tsorata saboda wannan zamewar kafa faza'an aziman tsoro mai girman gaske wa aqarra bi dhanbihi kuma yayi iqrari da laifinsa wa atarafa bihi kuma ya furta cewa lalle yayi laifi wa badara ila muaqabati nafsi sai ya gaggawa zuwa ga yi makansa aquba dunan tidharit tahqiq ba tare da sai ya jira an zo an fayyace abubuwa ba ma'ana ya ce ya ma'aikin Allah wani dan kuskure ne a ce to yanzu lokacin da ka fada zuciyarka ta gamsu a wajen kaunar su duk wannan taqiqin a tabbata ya akai bai jira wannan ba wa tawqi'il uqubatil wajiba bai jira a bisa zartar da aquba da ta zama wajiba a kansa ba ma'ana shi yanke ma kansa hukunci shi da kansa kamar yadda muka ambata rana ita yau to sai malin yace innaha suratun tatbiqiyya to wannan wani yanayi ne a aikace li kaulihi ta'ala ga fadin Allah subhanahu wa ta'ala cewa innamat tawbatu ala Allah tuba wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya dora ma kansa zai karbe ta lil ladina ya'maluna su'a bi jahala shine ga wanda ya zamo suna aikata munanan abubuwa ta hanyar jahilci kaman yanda muka sha fada su da dama kalma ta jahilci malamai ba sa fassara ta da rashin sani sai dai fahimtar kuskure mutun ya fahimci abu a baibai ina fata mun gane na ta buga mana misali yau kaman yanda muka ce biyar ga watan daya da mutane uku za su zo sai ka tambayi ɗaya daga cikin su ka ce da shi yau nawa ga watan daya sai ɗayan ya ce maka biyar ga watan daya shikenan sai ya wuce sai na biyu zo ka ce da shi nawa ga watan daya sai ya ce yau goma ga watan daya ka ce goma yace sosai kuwa goma ga watan daya sai to wuce sai ɗayan ya zo na uku ka ce yau nawa ga watan daya sai ce bai sani ba to yanzu wane ne jahili a cikin ukun nan na biyun shine jahili domin shine ya fahimci kuskure shi wancan sunansa ami yanzu shi kawai jira yake ka ce masa kaza sai ya karba shi ko wannan da yace goma kuma tare da tabbaci inda zaka ce masa tara ko 11 to gaskiya sai ya ja sai ya ji abin yafi karfin sa to sanin ya sallama maka to galibi an fi amfani da kalma ta jahilci lokacin da mutum ya fahimci kuskure to kaga sai kai da gaske ka dawo da shi akan daidai sai kuma idan Allah subhanahu wataala ya so dora shi akan daidai kun ga shi Abu Lubaba lokacin da yake nuna musu wannan wato yana ganin daidai ne to amma yana gama kuma sai ya ga cewa abun ba daidai bane shikenan jahilci ne abin da ya riga yayi to kenan tubar da Allah yake karba wanda ya dora ma kansa zai karba ta kasance ga wanda suke aikata munanan ayyuka ta hanyar jahilci thumma yatubuna min qaribin sannan kuma suke tuba a kusa fa ulaika yatubu Allahu alaihim to wayannan Allah subhanahu wataala yana tuba yana karbar tuba gare su wa kana Allahu aliman hakima Allah subhanahu wataala ya kasance masani kuma ya kasance gwani a cikin ayyukansa sai ce wa kad anzalallahu ta'ala fi abi lubaba kuma Allah subhanahu wataala ya saukar da aya a cikin sha'anin abu lubaba ya saukar da qaulahu ta'ala fadin Allah subhanahu wataala yace ya ayyuhallazina amanu ya ku masu imani la takhunu allaha war rasul kada ku ha inci Allah kada ku ha inci manzo alaihi salatu wassalam wa takhunu amanatikum kuma kada ku kuskura ku ha inci amanonin da Allah subhanahu wataala ya dora maku wa antum ta'lamuna alhali kuna sane
wannan aya kamar yadda malaman sira suka ce ita ce aka saukar lokacin da manzo alaihi salatu wassalam yake wajen nan Ummu Salama Allah ya kara mata yadda ina ji mun fada kamar rana ita yau cewa da Allah ya saukar da wannan kagal Allah ce ya ayyuhal ladina amanu me wannan gaba take nunawa kenan Abu Lubaba bai yirda ba addinin sa bai samu tangarda ba yana nan a matsayin mai imani abinda yake kawai zamewar kafa ce to saboda haka take ce manzo alaihi salatu wassalam ya ma'aikin Allah ko kana ga na je in yi masa bishara ba saukar da hijabi ba manzo Allah sai masa ainihin bishara ta leka a masallaci yana daure kamar da muka faɗa ya daure kansa shi da kansa tace to kai bishara da tuban Allah gare ka to sai abun nan biyu mallan yace yahlu lil ba'd yakan dadada a wajen wayansu an yi tatawalu su yi shishigi da wuce gona da iri ala tasarrufin nabi sallallahu alaihi wasallam abisa abinda manzo alaihi salatu wasalam ya aiwatar wa mu'amalatihi da kun mu'amalar da yayin libani quraiza ga yahuda banu quraiza to wasu suka wuce gona da iri su tsallake iyaka wa ya tabiru su dinga wato kallar anna al-idama al-jama'i cewa kashe mutane gaba daya allazi tammali haula innas wanda ya riga ya tabbata ga wayannan mutane abinda kai mai banu quraiza kun san mun fada cewa hukuncin sa'ad bin mu'az yace duk wanda ya balaga a cikin su gabake dai ainihin asare kansa saboda haka aka zo aka danga duk wanda ake gani ma kaman yaro ne ya balaga ko bai balaga ba sai a duba ga ya so magashin mara in ya so sai a ce to wannan kawai ya balaga a je a kashe shi ainihin baligi ne to kun ga an yi masa wato kisa na jama'a gabaki daya to wasu na wuce gona da iri su dinga kallon wannan cewa wani abu ne ya tasimu bil qaswa wani abu ne wanda ya sifantu da ainihin bushewar zuciya wal wahshiya da rashin yan adantaka wato idan zaka yi direct translation washiya kaman kace dabbanci ko wani abu domin alhush sune dabbobin daji wato ma'ana rashin yan adantaka wal ijram da kuma ainihin laifi wasu kawai haka suke gani ya za a yi a zo a ce jinsi guda duk a kashe su gabaki daya kuma yan ku gane wani abu irin wannan gabobin sun da matukar muhimmanci kamar yadda nake faɗa mana a baya a matsayinka na musulmi musamman dalibin ilimi gabobi irin wannan wanda wani magaucin musulunci zai iya zowa ya ci mutuncin addinin ka ta hanyar su to yi kokari ka san yadda zaka warware irin wayannan gabobin saboda a iya zowa a jefa maka irin wannan shubhar sai kai turus ka rasa me zaka bada amsa yanzu kila wani zai iya zuwa ya jefa maka wannan tambayar idan kun ce Allah subhanahu wataala ya ce manzo Allah mai tausayi ne mai jin kai ne to ya za a yi zo gabaki dai girbe mutane gari guda duk a kashe su gabaki dai ba tausaya musu ba to sai mallan yake cewa wal jawabu an hadha min wujuh to amsa dangane da wannan abin da aka yi mai Yahudawan banu quraiza za a bada amsa ta fuskoki da dama al wajhul awwal fuska ta farko an yi kala shine a ce maza to shikenan kai da kake gaba ai daidai ba dan Allah me kake ji zai kasance law anna natijata ghazwatil ahzab da a ce sakamakon wannan yaki na yan taron dangi tammat a ce wannan sakamakon ya tabbata hasaba ma kana yukhattitu laha banu quraiza gurgudan yanda banu quraiza suka tsara wa ahzabuhum a ce wannan yaki ya tabbata gurgudan yanda suka tsara su da yan kanzagin su me suka tsara a ta da madina gabaki daya hatta mata da yara ba wanda zai kwana shine abin da suka tsara gabaki daya hatta mata da yara to sun zama kabar kana wannan shine abin da suka zo da shi to da a ce wannan niyya ta su da wannan fulanin ya tabbata me kake zato alam takun hiyal ibadatu tamma ashe ba za ta kasance shine kashewa na gabaki daya ba lil muslimin ajma'in ga musulmi gabaki daya fada mun da a ce hakansu ta cimma ruwa ai da wani labarin ake ba wannan ba da shikenan madina sai dai fili a ce ai wannan garin wani annabi ya taba zama shi da mutanansa saboda gabaki daya an share su daga doran kasa ina fata an gane to kenan ashe wannan me yake nuna mana cewa duk lokacin da mutum ya zamo ya zo fafur yana neman rayuwarka to addinin musulunci ya baka dama ka dauki matakin kare kanka
shi yasa ma hadisi yace man qutila duna nafsihi fa huwa shahid wa man qutila duna malihi fa huwa shahid wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid ba ma kai kankin kanka ba da wani zai zo yace sai ya kashe matar mutum ko dan sa kai ba ma kisa ba wani fitsararre yazo yace zai fasikanci da matar mutum mutum shi kuma ya dauka ta to sai inda karbi na ya kare sai ya zama ya kashe ka a wajen kare mutuncin matarka to hadisi yace kai shahada to ashe kenan duk mutumin da yake neman rayuwarka abinda kawai malamai suka ce a wannan gabar shine duk mutumin da yake neman rayuwarka to musulunci ya nemi ya zama akwai matakai da zaka bi akwai karamin mataki akwai mataki na tsaki akwai na kololuwa misali mutum ne ba makami a hannunsa amma ka tabbata ya fika karfi to kai kuma kila akwai kibiya a hannunka ko kuma bindiga to anan karan farko musulunci bai yadda ka bindige shi ba harbe kafafuwansa domin in ka harbe kafafuwansa ba ka zai to addinin musulunci abinda malamai suke cewa duk mutumin da yazo zai kashe ka to in akwai hanya da zaka iya kare kanka ba na shi ka kashe shi ba to wannan hanya ya kamata ka yi amfani da ita ita ya kamata ka yi amfani da ita sai idan babu wata hanya sai wannan ta karshen to wannan shikenan baka da zabi kamar yaya bindiga gare shi ita kuma bindiga ta wanda ya riga harbawa ce ba ta wai wanda za a ce babba bane a kawai wanda ya riga saki shine mai bindiga to sai ka ganshi da bindiga yana sada kai yake nema to kaga anan in dai kasancewa wato kafin ma ka kintsa ka ce kafar zaka harbe to dauke shi kawai shikenan sai ka rage mugun iri sai kai larabcin Abubakar Imam yace wai qatala muzi qabla an yuzika a cikin magana jari ta uku in zaka gina rayu mugunta gida shi gajere ko sai ya kawo da larabcin ba qatala ya kamata ba uqutul ya kamata yace uqutul domin qatala fi'li madhi ne to amma dai sai ce qatala muzi qabla an yuzika ma'ana wai ka kashe mutuci kafin ya tuce ka to ala kulli halin kun ga wannan gabar kawai ta isa ta zama certificate ga manzo alaihi salatu wassalam yayi masa wannan aika abu na farko kenan sai ce wal wajhu thani fuska ta biyu annal yahuda su yahudawa la siyama yahudi quraiza musamman mal larabawa abin nan yahudan banu quraiza lam yal qaumin al muslimina ba su taba haduwa da wani abu a wajen musulmi ba tilatas sanawatin lati talatil muahada tsawon shekarun da suka biyo wannan yarjejeniya to ba su taba haduwa da wani abu ba illa kullu birrin wafa fate sai kyautatawa da cika alkawari wa muamalatin hasanatin tayyiba fate sai kyakkyawan mu'amala mai dadi tsawon shekarun nan ba taba yi musu abin da ba daidai ba kama shahidu anfusuhum bidhalik kaman yanda su kankin kansu suka yi shaida da haka fa indama zahaba huyay ibn akhtab yayin da huyay dan akhtab ya tafi shine akbaru zu'ama'il yahud mafi girman jagororin yahudawa yayin da ya tafi ila kab ibn asad yayin da ya tafi wajen kab dan asad al-quradhi wanda yake shugaban banu quraiza shine za'imul quraiza wato anfin jagoran banu quraiza yugurihi yana yi masa rudi binaqdi al-ahd cewa ya warware wannan alƙawari ma annabi sallallahu alaihi wasallam tattare da manzo alaihi salatu wasalam kala sai shi wato al-asad abin nan kab ibn asad sai yace wai hak ya huye yace kai tanka huye innaka mru'un mash'umun yace kai dai mutum ne wanda yake tauraruwa mai wutsiya ganiki ba alheri ba mun ambata innaka mru'un mash'um mutum ne mai shu'umci ma'ana tamfaffe indai an ganka ba alheri wa innahu la hajata li bika yace ni bana da wata bukata tattare da kai wala bima ji'ita li bihi kuma banda bukatan abinda ka zo min da shi inni lam ara min muhammadin illa sidqan wa wafa'an wannan shugaba ne yake fadin wannan ba wai ma ga magarin mutane ba yace banga komai a wajen muhammadu ba face sai gaskiya da cika alƙawari wa qad wada'ani ya kulla yarjejeniyan zaman lafiya tattare da ni wa wada'atu kuma ni ma nayi wannan yarjejeniyar ta zaman lafiya tare da shi fada'ani saboda kawai ka kyale ni lakinnahu lam yazal bihi sai dai huyay bai gushe tattare da Ka'ab ibn Asad ba hatta aqna'ahu bil khiyana har ya gamsar da shi wato cewa yi ha'inci wa naqd al ahdi da warware alƙawari to ashe kenan duk lokacin da aka samu an kulla
yarjejeniya ta zama lafiya, kada ka cuce ni, kada na cuce ka, duk wanda ya taba ka ya tabo ni, wanda ya taba ni ya tabo ka. A haka aka zauna. To kuma sai aka zama wancan wanda aka wannan kulla amana da shi, sai gashi ya zare kan saka ni. To yayi cin amana da dole ne ayi nufin a dauki mataki a kansa. Al-wajhu thalith yace fuska ta uku, anna qanun ayi dawlatin al-an, yace dokokin kowace ƙasa a yau din nan da muke magana, yahkumu bil idam, ya yadda da hukuncin kisa, alaman yakunu watnahu, ga dukkan wanda yake ha'inta kasarsa yake cin amana kasa. Ka'idar doka kowace kasa ta musulmi da ta arna, duk wanda ya ci amana kasa menene hukuncin sa? Hukuncin kisa. Daga cikin cin amana kasa akwai kokarin me juyin mulki ga shugaban kasa. Duk wanda yayi wannan, to wajibi ne ainihin a kashe shi. Kowace kasa ta yadda da wannan. Wa yuqimu ittisalatin, kuma ya zama wato ainihin yana tabbatar da wato ainihin communication, ma'ana yana sadarwa, yana samun sadarwa ma'al adu tare da magauta, ya zama suna murasala su aiko mai sirri ya aika musu, shine ittisalat. Aw yatajassasu, ko kuma ya dunga wato ainihin bin diddigi da bin wato ainihin al'aura, lihisabihi, domin maslahar magauci. Yau a ce ƙasa ta kama wani sojanta ko wani ɗan sandanta ko wani mutum daga cikin ƙasar, kuma a ce tana da wata ƙasa ko makociya ko ta nesa wadda suke gaba suke yaƙi, sai a ce an ta kuma wannan mutum ga wasiƙu da yake rubuta ma waccan ƙasa wadda yake faɗan sirrin wannan ƙasar tasa, su kuma ga wanda suke aiko masa, don Allah me kuke ji za a yi masa? Za a yi buki a bashi minista ko? Ai ina jin in aka kama shi, kisan da za a yi masa wato sai an yada ma duniya, litakuna liman kharfaka aya, domin ka zama darasi ga duk wanda ma yake tunanin yayi wannan. Saboda haka yake cewa wal ahkamul lati yutabbiqunha fil asr al hadir, hukuncen da kasashe suke dabbakawa a wannan zamani namu na yanzu, ala mithli hadhihi al ahwal, abisa irin wa'annan halaye, la takhtalifu, to bata da wani sabani, amma asdarahu sa'adun, daga wato dangane da abun da sa'ad ya hukunta ibn mu'adh dan mu'adh bi haqqi bani quraiza, bai saba ma abin da sayyidina sa'ad ya hukunta ba akan yahudan bani quraiza, allazina rafa'u silaha, wanda suka daga kansakali suka daga makami, didda sultanin madina, akan wato ainihin jagoran madina, wannan bai ma kamata ya ce madina ba, kawai shugaban duniya manzo alaihi salatu wassalam, ma'al ajnabiyil mu'tadi, tare da wato ainihin manisanci dan ta'adda, al muhtal, dan mamaya. Saboda haka kaga sun hadu da wanda yake magauci, wanda yake mai tsallake iyaka, dan mamaya, suka hada kai da shi. Wasahalu, kuma suka saukaka duk wani abu mai wahala, lidukul adu albilad, domin magauci ya shigo garin manzo alaihi salatu wassalam, watajassasu, suka dunga bincike da bin diddigi, ala dawlatil muslima, akan daula musulma, lisalihi tahalufil mushrikin, domin maslahan wato kawantan mushrikai. Allah yace wa kullu hadhihi aljara'im, to duk wa'annan laifuka gabaki ɗaya wanda aka zana, tusannafu, ana rubuta su ana dawwana su, fil khiyanatil uzma, a cikin ha'inci mafi girma, hasabal qawaninil mu'asira, gurgudan dokoki na zamanin mu na yau, wa yuhkamu ala ashabiha bil idab, ko ana yin hukunci akan ma'abota irin wannan laifuka na cewa ainihin a kashe su. Yanzu idan ka duba irin kasashen China, ba wai ma a same ka cewa ka hada kai da makiyin kasa ba. Yanzu a China akwai wani amount na kudi wanda idan an samu mutum ya sata a baitul mali, to hukuncin sa kisa. Rataye mutum za a yi cewa ya ci amanar kasa, domin ya sata kudin kasa bata bashi ba. To yanzu dan Allah, in har ya zama za a kashe wani dan kasa a wata ƙasa saboda ya saci kuɗin ƙasa, to me yin laifi dan an kashe mutumin da ya yi yunkurin juyin mulki? Domin su abinda bani ƙuraiza suka yi yunkurin juyin mulki. Saboda haka ashe kenan kisan da aka yi masu daidai ne, kuma akan doka yake tada da ta yanzu. To sai ce as'ilatun lil muraja'a, ga 'yan tambayoyi nan
domin mu muraja'an abubuwa da ya gabata. Kenan a wannan gaba kafin mu shiga da wani dan tirani musulunci zai zo ya kalubalance ni ko ya kalubalance ka, me yasa manzo alaihi salatu wassalam yayi wa yahudan banu quraiza kisan kare dangi? Kafin ka amsa masa, kaga zaka iya tambayarsa cewa menene hukuncin wa'anda suka yi yunkurin juyin mulki idan an kama su a duk duniya? Amma aje maganan duniyar musulunci ya baka labari America da Turai da China da irin su India, wanda yayi yunkurin juyin mulki aka kama shi, meye dokar shi? Duk dokar duniya aka kashe shi. To su wa'annan shine abin da suka yi, yunkurin juyin mulki da cin amana. To shi kaga wannan sun cancanci kisa, inda ma akwai kari akan kisa, to sun cancanci kisa da kari. To tambaya ta farko yace ma sababu ghazwati bani quraiza, menene sababin yakin banu quraiza? Bayani ya riga ya gabata. Na biyu, man sahibur raya fi hadhihi alghazwa, wane ne yake dauke da tutar yaki a wannan yaki din? Wa man huwa khalifatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil madina, kuma wane ne ya wakilci manzo alaihi salatu wasalam a Madina aka bar shi ma'ana a matsayin magajin gari? Duk bayani ya gabata. Na uku, alaman nazalat banu ala hukumi man nazalat banu quraiza, akan hukuncin wa banu quraiza suka sauko? Wa ma hukumuhu alaihim, kuma menene hukuncin sa akan su? Na hudu, kam adadu man qutila minhum, nawa ne adadin wanda aka kashe a cikin su? Na biyar, kaifa taruddu ala man yata'anu fil hukumi sadir ala bani quraiza, da ya zaka maida martani akan wanda yayi suka dangane da hukuncin da aka yi akan banu quraiza? Ya za ka maida masa martani? Shi ma bayani ya riga ya gabata. To sai sabon darasi, ghazwatu banil mustalaq au ghazwatul muraisi, yaki na banil mustalaq ko kuma yaki na al muraisi. Kamar yadda muka sha faɗa cewa duk yakin da manzo alaihi salatu wassalam ya shiga, ko an yi yakin ko ba a yi ba, to sunansa al-ghazwa. Kamar yakin Tabuka kun ga kwata-kwata ba a yi yakin ba. To shi yakin Badr al-Mustalik, malamai sun yi sabani akan shin an fafata ta yadda har aka rasa rayuka ko kuwa ba a fafata ba har aka rasa rayuka? Amma dai tabbas an kama fursunonin yaki, mata da yara, kamar yadda za mu gani. Sai ce tasmiyatuha wa zamanuha wa sababuha, zamu ji me yasa aka sa mata wannan suna, kuma wani lokaci aka yi ta, kuma me sababinta. Yace summiyat ghazwatu banil mustalik, wato an ambaci wannan yaki na banil mustalik bismi banil mustalik, wato an ambace ta da sunan kabilan banil mustalik. Sai yace batanun min khuza'a, wa'yansu jinsi ne da khuza'a. Batan wata kalma ce wanda mu bamu da ita. Kun san su Larabawa suna da kashe-kashe-kashe. Misali, akwai abin da ake kira ash-sha'ab. Sha'ab kaman ka ce mutanen ƙasa bi akamalih, me zaka ce ash-sha'abun Nijeri? Duk gabaki ɗayan mu da Hausa da Fulani, Yarabawa, Ibo, duk sai ka ce ash-sha'abun Nijeri gabaki ɗaya. To ƙarƙashin sha'ab kuma sai ka samu al-qaba'il, ƙabilatu Hausa, ƙabilatu Yoruba, ƙabilatu kaza. To sannan sai kuma ka sami a ce fasila, sai a ce fakhir, sai a ce batan. Haka za gani, duka man Qurayshawa sai a ce butun, butun Quraysh, domin suna daga cikin ƙabilan Mudar. Su ɗan Qurayshawa ƙarƙashin Mudar suke. Mudar shine ainihin abu mafi fadi, sannan kuma sai a wukasa. To bayan ka ce Qurayshawa, sai kuma sai ka zo ka ce ainihin Banu Hashim. Haka dai za ga Larabawa suna da wannan. To yake cewa su Banu Mustalik batanun min Khuza'a, wato batan ciki kenan, wato kaman ka ce wasu ƴaƴa ne daga Khuza'a, ba dukan su gabaki daya ake kira Banu Mustalik ba, zaka samu wani bangare ne na Khuza'a. Sai yace nisbatan ila jaddihim, da aka ce da su Banu Mustalik an danganta su ne zuwa ga kakansu, shine Jazima ibn Sa'ad. Wannan kusan wato al-afsa shine ka ce Jazima, akwai masu cewa Juzaima. Jazima ala wazni fa'ila,
wasu kuma sun karanta musaggar a ce duzaima alawzani fuaila, to amma dai jazima din shine ashhar. To shine yace zuwa kakansu jazima bin sa'ad ibn amr al-mulaqab bil mustaliq, wanda ake yi masa laqabi da al-mustaliq. To kenan shi yasa ake cewa da su banul mustaliq. Nan al-afsa shine kayi malamun kasara, da yawa suka ce banul mustalaq, to amma dai al-mustaliq shine wanda yake afsa. To wannan shine sababi na farko da ake ma wannan yaki da wannan suna. Sai ce wato samma al-muraisi, kuma ana kiran yakin ghazwatul muraisi bismi ma'in, an ambace ta da sunan wani ruwa. Libanul mustaliq, na banul mustaliq, yusamma al-muraisi, shi wannan ruwa ana cewa da shi al-muraisi. Kaman yanda ka sani cewa muna da abin nan, kaman ka ce bagauda, in ka duba misali ko azbai, ko ka ce abin nan ka ce tiga, ko ka ce talawa, haka dai sunan wani dam ko sunan wani kogi. To shi ana ce da al-muraisi. Me yasa aka ce da ita ghazwatul muraisi? Sai ce linuzuli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimin alai, saboda manzo alaihi salatu wasalam ya sauka wajen wannan ruwa tare da ainihin sahabbai. Yace wa kanu yaskununa qudaydan, sun kasance suna zama a wani wuri da ake kira qudayd wa usfan, da kuma usfan ma'ana wurare ne makusantan juna, kamar yadda zaka ce irin nan sujaba sufa ne sau kowane yanki da sunan sa. To anan suke zaune. Wa huma mawdi'ani ma'rufani, da qudayd da usfan yace wurare ne sanannu. Ala tariqi, akan hanya, baina makkata wal madina, tsakanin makka da madina. Ila makkata aqrab, amma kuma sun fi kusa da makka. Wa amma zamanuha, amma lokacin da aka yi wannan yaki, faga da waqat hadhihi alghazwa, malan yace wannan yaki ya faru fi sha'ban, a cikin watan sha'ban, sanata 50, shekara ta 5 min alhijra, bayan hijira. Waqila sanata 60, a wata fada aka ce shekara ta 6, amma dai malaman sira duk jumhur din sun tafi akan cewa shekara ta 5 ne, kamar yadda malai fara fada. Wa amma sababuha, amma sababin wannan yaki, faqad balagha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas labari ya isa zuwa ga manzo alaihi salatu wasalam, anna banul mustaliq, cewa banul mustaliq bi qiyadati sayyidihim, ta hanyar jagorancin shugabansu al-harith ibn abi dirar, sunansa al-harith dan baban dirar. To cewa shi da mutanansa ya tahayyauna, suna shiri, suna kintsi, li harbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, domin yakar manzo tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi, wal muslimin, da sahabbai. Fa arsala ilaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam buraida ibn al-husayb al-aslami, sai manzo alaihi salatu wasalam ya aika buraida dan husayb, wanda yake daga cikin banu al-aslam, liyutli'a al-khabar, domin ya hango labari, ma'ana ya gano gaskiyar zancen. Wannan yana nuna mana ashe ya kamata shugaba duk yadda aka zo masa da labari wanda yake mai nauyi, to kada ya saurin yin hukunci, bincika sai ya ji gaskiyar zance. Falaki al-harith wa kallamahu, sai shi buraida ya hadu da wancan harith ya zanta da shi. Thumma raja'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dawo zuwa ga manzo alayhi salatu wassalam, fa akhbarahu khabarahum, sai ya bashi labarin su, wa ma yubayitun, da kuma abinda suka kulle a cikin zukatansu. Fa nadaba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annasa, sai manzo alayhi salatu wassalam ya nemi mutane, lil khuruji, domin fita. Fa asra'u ila zalik, sai suka yi gaggawa zuwa ga wancananka. Yace liqa'ul jayshaini, wannan gaba za ta fada mana yanda rundunoni biyu suka hadu. Yace nadaba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-muslimin, manzo alaihi salatu wasalam ya nemi muslimi, lil khuruji, wato ga fita, liqitalihim, domin yakan wayancan wato banul mustaliq. Fa asra'u ila zalik, sai suka yi gaggawa zuwa ga wancananka. Wa kharaja ma'ahum jama'atun min almunafiqin, sai wata jama'a ta daga munafukai suka fito. Lam yakhruju fi ghazatin qablaha,
ba su taba fita wani yaki ba kafin wannan yakin. Duk yaki-yakin da ake yi labewa suke. To amma tunda sun ga cewa dai mafi yawan yakin nan manzo Alayhi Salatu Wassalam shi yake cin nasara, to yanzu bari su dan yi ta maza a dan fita da su, ko dan ma kada a goranta mutun cewa baka taba fita ba. To saboda haka sai ya zama sun fita. Wasara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo alaihi salatu wasalam ya tafi wa man ma'ahu, da wanda suke tare da shi, ila banil musalik, ya zuwa banil musalik. Wa kana za'imuhum qad arsala rajulan, kuma jagoran wa'ancan kabilu ya aiko da wani mutum, ainan a matsayin dan leken asiri, ainan lahu shine a matsayin dan leken asirin sa. Ya'tihi bi khabari jayshil muslimin, domin yazo masa da labarin rundunan musulmi. Fa alqal muslimuna alqabda alai, sai muslimi suka cakumo shi. Fa qataluhu, sai suka kashe shi. Walamma balaga alharitha, to ku gane a musulunci akwai banci tsakanin ban aike da dan leken asiri. Dan aike koda a jahiliyyar Larabawa, duk yadda ake wuta yaki ba a kashe dan aike. Wanda aka aiko da takarda ko ta zaman lafiya ko ta cin mutunci, an san cewa daga cikin abokan gaba idan aka aiko shi to ba a taba shi. Tun a jahiliyyar Larabawa ba a taba shi. To amma wanda yazo leken asiri, yazo leken asiri musulunci, to wannan hukuncin sa shine kisa. To shi yasan ya shi wancan mutum, sai ya zama ainihin an kashe shi. Walamma balaga al-harith wa qaumahu, yayinda wato ya isa wajen Harith da mutanansa, khabaru sayri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimin, labarin tahuwar manzo alaihi salatu wasalam shi da muslimi. Wa annahum qatalu alladhi arsalahu, cewa kuma su sun kashe wancan mutun da al-harith ya aika. Khafu khawfan shadidan, sai suka ji tsoro, tsoro mai tsanani. Dama mun shaji hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abubuwa da ya faɗa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke bance shi da shi, yake cewa nusirtu birru'bi, an taimake ni da saka razani da tsoro a cikin zukatan abokan gaba, masirata shaharin, tsawon tafiyar wata daya. Malamai suka ce abin da yasa aka ambaci tafiyar wata daya, domin gabaki daya duk yaki-yakin da manzo Alaihi salatu wassalam yayi, to babu tafiyar da za ta wuce wata daya a wannan lokaci. Shi yasa aka ambaci ainihin wata daya. To duk inda aka ji ga manzo Alaihi salatu wassalam tafi, to arnan wannan bangare cikin su zai kada, kuma lalle babu shakka a cikin su zai dori ruwa, kuma anta cikin su sai ta kada. To sai suka ji tsoro mai tsanani. Wa tafarraqa anhum kathirun mimman kana ma'ahum min al-arab, kuma sai suka dare daga barin su da yawa daga cikin wanda suka zama tare da su daga Larabawa. Da lokacin da ya zama suna shirin su zo su aiki su auki musulmi, ba da shiri ba su kai musu yaki, to sun gayyato kabilun Larabawa da sun ba su hadin kai cewa lalle za a zo ai wannan yaki. To da suka ji labarin abin da ya faru, sai suka tsorata, duk suka fashe kowane suka koma bangaren su. Wa wasala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna ila al-Muraisi, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, ya isa zuwa al-Muraisi, wato shine wannan ruwa. Wa huwa ma'un lahum, shi kuma al-Muraisi wani ruwa ne nasu. Bi Qudayd, a wannan wuri da ake kira Qudayd. Wa ghara alaihim rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa hum gharun, manzo alayhi salatu wassalam sai ya kai musu farmaki, alhali suna gafale, suna rafkane. Fasaba dharariyahum, sai ya ribance ƴaƴansu da matansu. Wa amwalahum, da dukiyoyinsu. Yace ta a fi sahihain, hadithi ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Min hadithi bin Umar, daga hadithin Abdullah dan Umar radiyallahu ta'ala an, Allah ya kara masa yadda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, a ghara ala banil mustalak, ya kai farmaki akan banil mustalik. Wa hum gharun, alhali suna rafkane, shine ai gafiluna, suna ainihin gafalallu. Fa qatala muqatilatahum, sai ya kashe mayakansu. Wasaba dharariyahum,
kuma ya ribance matansu da yaransu wa asaba yawma idhin juwairiya a wannan wuni ne manzo alaihi salatu wassalam ya samu wata kuyanga da ake kira juwairiya wa hiya bintu sayyidihim kuma yar shugabansu ce al-harith ibn abi dirar wanda yake shine harith dan abu dirar wato shugaban banu musalik fa kanat min jumlatis sabi sai ta kasance a cikin jumlan fursunonin yaki fi tilkal ghazwa a cikin wannan yaki wa kanat fi sami thabit ibn qais ta kasance a cikin kaso na thabit dan qais radiyallahu ta'ala an Allah ya kara masa yadda ma'ana wancan sahabi da muka fada wanda ya ba da aman ga wancan bayhudi az-zabir ibn bata to lokacin kun san idan an zo an samu ainifin ganimar yaki za a zo a raba bayan an ware kumusi to sauran arba'atu akhmas za a kasa wanda yazo kasa a bashi kaso daya wanda yazo da doki a bashi kaso uku shi kashi daya dokin sa kashi daya saboda ka san doki kusan abincin wajen mutum biyu yake ci ko kuma sama da haka wasu na cewa idan kana da mata daya ka daure doki to hidimin mata hudu zaka dinga yi shi kadai in dai yace ya koshi yadda yake so ne to lalle babu shakka zai iya cin wajen 1500 a duni in dai irin abin da yake so ne saboda shi doki hidimin suna da yawa kaga bai san datti so yake a zo ma abana a wanke shi a shafe shi da mai a share turkin sa to kullun yanzu a ce wanda zai zo masa wannan aiki da abinci sa da hidimar nawa za ka kashe a kullun mu ne to saboda haka shi ya sanya cikin adalcin musulunci idan aka zo aka kasa ganima to duk mai doki sai a bashi kaso uku kai kashe daya hidimar dokin ka ainihin kashe biyu saboda ya zamo shi ma ya samu kyakkyawan yanayi domin Hausa sun ce dan gobe ake wanke tukunya ko to shine yake cewa fakatabaha sai shi sayyidina Thabit sai ya rubuta mata fansa ita kamar yadda malamai suke cewa ta kai masa koke take cewa ni dinnan yar babban mutunci babana shine shugaban wannan kabila saboda haka idan na zamo a cikin bayina to zanta saboda haka ka rubuta mun fansa kudin da zan baka ya zama na samu yanci to shikenan sai ya rubuta mata fansa cewa ka zaki kawo to sai ta tafi wajen manzo alaihi salatu wassalam tace ya ma'aikin Allah ga abin da yake faruwa ga abin da yake faruwa saboda haka nike roƙon ya zama ka bani abin da zan je in mai kaina kaji matsayin babana fa adda anha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa tazawwajaha manzo alaihi salatu wassalam sai ya bada wannan fansa tata daga nan kuma sai ya aure ta fa taqal muslimuna sai muslimi suka yanta bi sababi hadha zawaj saboda wannan aure sai suka yanta mi'atan min banil mustalik 100 daga cikin banil mustalik kada aslamu wanda ga baki dai sun riga sun musulunta wa qalu sai suka ce asharu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayi surukan manzo alaihi salatu wasallam ne kun ga anan kamar yadda muka sha fada manzo alaihi salatu wasallam shi fa kowa sanin siyasar zamantakewa aurarrakin da manzo alaihi salatu wassalam ga baki dayan su kaman yanda ina jin wasunku za su ga akwai littafi da malam sabuni yayi shubhatun wa abatil wato shubhohi da ƙaryace-ƙaryace dangane da aurarrakin manzo alaihi salatu wassalam yan ciranin addini suna suka manzo alaihi salatu wassalam mutum ne mai son aure-aure kaza-kaza to duk aurarrakin ga kalle su gaba daya babu kwaya daya tak wanda aka yi domin ta more ko jin daɗin rayuwa duk aurarrakin nan ga baki daya zaka samu akwai wata siyasa ta gargashin wannan auren ita wannan baiwar Allah daga cikin sababin aurarta shine shigo da mutanen ta a cikin addinin musulunci gashi kuma ya riga ya tabbata nan malamin ambata yake cewa mutane 100 wasu malaman sirri ma suka ce gida 100 ya shigo ba wai mutum 100 ba ma'ana gida 100 suka shigo addinin musulunci wanda suke duk dangin ita wannan mata ne danginta na bangaren uwa danginta na bangaren uba duk sun zamo me sun zamo surukai ga manzo alaihi salatu wassalam saboda haka shikenan bai kamata a ce surukan manzo alaihi salatu wassalam wato kenan a ce an bautar da su an daure su a matsayin bayi ba tunda aka ce manzo alaihi salatu wassalam ya auri juwairiya to ashe bangaren danginta
maza da mata ko in ce uwa da uba duk sun zama su da kan manzo alaihi salatu wasalam to saboda ga baki da duk sai sabai suka saki wannan bayi na hannun su suka ce to sun zama su da kan manzo alaihi salatu wasalam to kuma duk mun sake su ga baki daya saboda ka duk sai suka shigo addinin musulunci saha an ummul mu'minin aisha radiyallahu ta'ala anha hadisi ya inganta daga sayyidatuna aisha Allah ya kara mata yadda annaha qalat tace fama a'lamu imra'atan tace ni ban san wata mata ba kanat ala qaumiha a'zam barakatan minha wacce ta kasance mafi girman albarka akan mutananta sama da jawairiya ana aisha sai ban taba ganin mata mai irin wannan matsayi ba saboda ana cewa manzo alaihi salatu wasallam ya aure ta duk ga baki da danginta sai aka sake su ainihin ba abotar da su ba kowane ainihin aka kyale shi duk kuma ainihin suka shigo addinin musulunci ashe wannan ya nuna cewa akwai bukatar a mutunta surukai ko a mutunta su ainihin a darata su hadda matasan yau duk sai ana yin wannan irin abubuwan ko Allah ya samu dace ai sai a hankali a halin yanzu yace inna igharata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala banil mustaliq wato farmaki da manzo alaihi salatu wasallam ya kai akan banil mustaliq qabla indarihim kafin gargadar su kanat laha asbabuha to suna da sabubban su ma'ana wannan gaba abinda malam yake nufi manzo alaihi salatu wasallam duk inda zai kai yaki ba a zuwa kai tsaye a fada mutane da sara da suka manzo alaihi salatu wasallam bai taba wannan ba na farko sai an ji kishin ga shirin da suke to wannan ainihin dole a riga su ko kuma dama mutane ne wanda sun riga sun fito kunga sai a tare su wa illa ko shakku ake shi yasa manzo alaihi salatu wasallam in zai tafi yaki za a tafi da farko-farkon dare sai aje ayi sansani ba nisa da garin kamar a ce sura mil daya ko abin da ya kasa mil a kasa kunne aje za a ji kiran sallah da an ji kiran sallah shikenan musulmi ne za a fara to amma kun ga wannan mutanen duk ba a bi wayannan abubuwa kawai sai aka je a zama an yake su to shine malam annan zai faɗi dalili na farko zai ce fahum su qad balagathum da'watu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama abu na farko kiran manzo alaihi salatu wassalam ya je ma'ana kunnan urshe kira ya je musu sun ki yin musulunci basu mutunta kuma kiran musulunci ba na farko kenan na biyu innahum fi halati harbin kuma su sun kasance a hali na yaki ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimin tare da manzo alaihi salatu wassalam da kun musulmi mundu ishtirakihim tun lokacin da ya zamo sun shiga tarayya ma'al mushrikin tare da mushrikai fi ghazwati uhud a cikin yaki uhud kun ga suna daga cikin wanda suka zo kawo wa mutanen makka gudunmuwa a yakin manzo alaihi salatu wassalam a yakin uhud to tun a wannan lokaci basu kwance damar yaki ba na uku kama annahum yajma'una al-jaysha kaman yanda kuma su sun kasance suna tara runduna wayu'idduna al-udda kuma suna tanadi suna shirye tanadi li harbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam domin yakar manzo alaihi salatu wasalam malan yace wa kana ba'd hadhihi al-asbab yace to wani sashen wayannan sabubba ma ya kasance kafiyan ya isa fi jawazi tabyitihim wa qitalihim a cikin wato ainihin halaccin ya zama ainihin an auke su an kuma yake su ma'ana ɗaya daga cikin wannan ukun kowanne ya isa a ce an kware da shirin yakin su an kuma je ainihin an yake su to ina ga tunda zamu shiga gaba mai dan tsawo kuma lokaci ya man halin nasa dai zamu dakata anan abinda muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ba mu lada abinda mu kuskure muna fata Allah subhanahu wa ta'ala gafarta mana kuskuren ya gane da mu daidai din abinda zan ce kafin a kira sallah duk Allah ina ba da shawara abinda nake ga so da dama yakan faru a wajen wasu ƴan uwa na lokacin da ko dai suna sallah ko musamman dai lokacin sallah kaga cewa wayoyin su a bude ana kira a lokacin da ake yin sallah to tabba za ka iya bada uzuri wani lokaci akwai sha'ani na mantuwa to amma kamar yadda nakan fara
zaka ga cewa duk mutumin da zai shiga yi gani da wani babban mutum zai da zaka shiga wata fada ko wani babban jami'in tsaro DPO ne commissioner ne wani babban dan sanda ne ko soja zaka ga cewa zaka iya kokari ga ka kashe wayar ka dan ba zaka so kuna gani ka ji wayar ka ta yi kara ba bal in ma shiga wajen gabnoni ne zaka ga akwai inda ma sai ka aje wayar ka ba zaka shiga da ita ba saboda kada ya zama kana gane da shi ana yin waya to da Allah ina ba mu shawara mu dinga kiyayewa dai kenan abu na biyu da za mu samu mantuwa ta zama abu ɗaya to ya halatta mutum ya daga ya ce subhanallah kun ga tun a cikin mai a cikin lahallari yana cewa wa man nadahu ahadun faqala subhanallah wanda duk wani ya kira sai ya ce subhanallah duk da shi mai lahallari ya ce kuriha wala shay alai anan irtikabu akafid darrain ne ko dai ka bar wannan wayar a dinga dauke maka hankali ana dauke mana kusa da kai hankali ko kuma ka daga ka ce subhanallah in dai musulmi ne ji subhanallah to ya san cewa kana cikin wani sha'ani abu na uku ina ba da shawara daga cikin salloli akwai sallar da zaka iya ganin kaman ma ittifaqi ne a daidai wannan lokaci kowa da kowa yana yin ta musamman sallar magriba ya kamata a ce lokacin da ake sallar magriba daga yin ta kammala dan azkar din nan a ce ba a bugo ma wani waya ba to dan Allah ina ba da shawara duk wanda za a bugo masa waya irin wannan lokaci ya kamata ba wai lalle a nan ba ko bayan ka koma gida ka kira wanda ya kira ka na cewa habawa ne yanzu dan Allah lokacin da kake kira na kai me kake kira lokacin in dai musulmin kirki ne ya kamata ya zama a masallaci yake in dai ba lalura ta halin tafiya ba kuma ko tafiya yake a matsayinsa na mai hankali ya kalli wannan wani irin lokaci ne ba zan yi mamaki ba idan wani ya kira ka ko ya kira ni da karfe 1 ina sallah zaka iya zaton shi kila sai ya kai 1 da kwata ko sai ya kai 1 da rabi ko kuma wani ya kira ka 1 da rabi kana sallah kada kai mamaki yayi tasa karfe 1 ko kuma shi sai 2 tayi duk wannan zaka yi wani ihtimalin hakanan sallar isha'i to amma sallar magriba kusan shifu ittifaq wannan lokaci ya kamata a ce kowa yana masallaci ya kamata ba ka tambayi mutum shi yanzu dan Allah kai lokacin da kake mun waya kai me kake ai bai kamata a ce kana mun waya a wannan lokacin ba a matsayin mutum na musulmi ko tafiya yake ko shi ya gafala bai masallaci to bai kamata kuma ku ga waya a wannan lokacin ba in kai masa wannan nasihar ka taimaka ma rayuwarsa kuma zai kiyaye ba zai sake yi ba amma idan baka yi masa ba to kuma zai sake maka wannan nayi la'akari mutanen mu ba sa mura'atin dhuruf zaka mamaki yanzu ana azumi wallahi zaka kuna sallar magriba sai ka ji mutane suna bugu waya ana azumi fa kaga dai ya kamata wannan mutum in ma ya gama tasa magribar a ce bude baki yake ko kuma a ce alwala yake ko dai wani abu da yake da alaka da sallah ko kuma wani kana fara bude baki sai ka ji waya waya bugu ya barka da shirba ya kamata in ma kana so ka buga mutum waya kai masa barka da shan ruwa lokacin shan ruwa a matsayin ka na mai tunani ba da minti 30 ko 40 bayan shan ruwa duk yadda ake yin minti 30 40 ya gama shan ruwa amma wallahi wani ka dauko ludayin kunu zaka sa baki ko ka sa kofin kunu sai ka ji ba shi ko me yake a lokacin to dan Allah da ya kamata mu dinga kula da irin wayannan abubuwa Allah ya samu dace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh amin bayan ya gaiso ake ce malam wanne lokaci ne karshen lokacin sallar raka'atanil fajar to ba a cewa raka'atani raka'ata mudaf al-fajr mudafan ilayhi ka'idan malaman lugha idan akai idafan musanna ko jami'i to sai a shafe nunin din ta iya zama marfu'i ne bil alif kaman
raka'atani, kaga raka'atani wannan ya zama marfu'i, raka'ataini mansubi ko majruri. To a lokacin da zaka jingina, idan marfu'i ne sai ka ce raka'atal, raka'atal fajr ko raka'atayl fajr, ba a ce raka'atani. To yana tambaye wane ne lokacin karshe na raka'atul fajr? To ai ya danganci lokacin da kai ka samu kanka, ma'ana sallah ce ta kai kadai ko kai da liman, kuma ya danganci lokacin da masallacin ka zai ta da sallah. Na farko dai, in ka zo ka sami sallah amma baka yi raka'atul fajr ba, kana zuwa masallaci ka samu an kabbara, to kaga anan kana da zabi. Bayan an gama sallar asuba ka yi raka'atul fajr ɗinka anan, ka kuma iya bari sai hantsi ya fito, wanda shi wannan gaba ta biyu shine fatawar malikiya. Suna ganin cewa su idan mutum bai raka'atul fajr ba, ma'ana ka shigo masallaci ka samu limami ya kabbara sallah sai ka bi shi, to ba za ka yi dan take ba, sai dai ka bari sai hantsi ya dawo. Amma kuma hadisi ya riga ya inganta, akwai mutanen da akwai mutumin da yazo bai yi raka'atul fajr ba, ya samu manzo alaihi salatu wassalam ya kabbara sallah, to sai ya shiga aka yi sallah da shi, ana sallamewa yana gama azkar din sai ya tashi sai ya somo raka'atul fajr, sai manzo Allah ce as-subhu arba'un, kenan sallan asuba raka'a hudu ce. To shikenan ya gama, aka zo da shi ce ya ma'aikin Allah bai yi raka'atul fajr ba, na samu kun shiga sallah shine na bi sallah, bayan na kammala shine nake yin ta a halin yanzu. Sai manzo alaihi salatu wasallam ya shiru bai ce komai ba, me ya nuna? Ya halatta a yi. Kuma wannan fatawar nikan ce ita tafi dacewa da rayuwar mu ta yanzu, yadda muke yanzu da wato ashgal, wallahi idan baka yi ta baka ce sai hantsi, to karshe sai hantsin wuni na uku ka iya tunowa. Wallahi sau da dama mutum yakan ce zai bari da hantsin sai bawan shekare ko bayan kwana biyu sannan ya tuna. To amma idan aka ce ka tashi baka yi raka'atul fajr ba, kuma kila an riga ma duk an gama sallah a masallatai, to wannan shine zaka ga maganganun malamai cewa idan abin da ya rage maka fitowar rana raka'a hudu ce, ma'ana bayan ka je ka yi tsahara ka yi alwala, kana kiyasa za ka yi raka'a hudu sannan rana ta fito, to ya halatta ka yi raka'atul fajr sannan kuma sai ka kabbara sallan asuba ɗinka sai ka yi ka gama. To amma idan ya zamo cewa abinda zai bayo zuwa ga fitowar rana raka'a ɗaya ce, raka'a uku ce ko raka'a biyu, to wasu daga cikin malikawa suna cewa in raka'a uku ce ka yi wutari shi kadai sai ka yi sallar asuba, sai ka bari hatsi ya fito sannan kuma sai ka yi raka'atul fajr. Amma in ta zamo raka'a biyu ce rakkin za a yi sannan rana ta fito, to kawai iqama kai sallan asuba, idan rana ta fito sai kai raka'atul fajr. Saboda haka da ya danganci yanayin sallar kai da liman ne ko kuma kai ne ka farka a makare. To mai tambaya ta biyu yace malam wai an ce kudin fansho da ake ba wa ma'aikata wai musulunci ne yazo da shi, shin da akwai gaskiya a maganar? To malamai suna ɗebe kewa da ayyukan da sahabbai suka yi. Lokacin sayyidina Umar da aka samu baitul mali, ya sa an yanka wa sahabbai kuɗi ana ba su a duk wata. Da farko an yanka wa mutanen Badar, aka yanka wa mutanen Uhud, sannan ma aka yanka wa dukkan muhajirawa gabaki ɗayansu, sannan kuma aka zo aka yanka wa hatta lansarawa wanda suke ansar sahabbai ne a lokacin manzo alaihi salatu wasalam. Duk watan duniya sai da ake ba su kuɗi a baitul mali, kuma sai ya kasance hatta sahabbai masu kuɗi irin su Abdurrahman bin Auf, duk lokacin da zai yi wafati sai da ya nasi cewa matan manzo alaihi salatu wasalam kowace a bata dinari a 100,000 kaza, duk wanda ya halarci Badar wanda ya rage a raye shi ma a bashi dinari 100,000 kaza, wanda suka yi bai'atu Ridwan suka rage su ma a basu kaza a basu kaza. Sannan sayyidina Umar akwai lokacin da ya taho yana rangadi, sai ya ga wani bai hude tsoho tukuf ga furfura kuma gashi yana aikin wahala. To kun san a lokacin gwamnatin musulunci Yahudawa da Nasara wanda ba su yadda su yi musulunci ba, kuma ba za su yaƙi musulmi ba, ana ɗora musu jizya shine haraji su dinga biya duk shekara. To sai Sayyidina Umar ya ce
ba zai yiwu mu ci gajiyarsa yana da ƙarfi kuma mu wulakan tashi a lokacin da ya tsufa ba. Sai Umar ya ce a je a yanka masa kuɗi duk wata a dinga biyan sa baitul mali. To kaga wannan sunansa fansho, tunda a matsayin ya mora wa gwamnatin musulunci, yanzu kuma gashi ya tsufa ba zai iya wannan ba, kuma aka ci gaba da bashi. To kaga ashe wannan dalilan sun isa a ce to lallai babu shakka babu laifi da aka bada fansho ko? Hamar dan gira tuti in an saba abin da Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.